masu kallo barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani haziƙin fitaccen ingantaccen shirin namu na da'ira. Shirin da'irar da yake kawo muku wasu nau'in mutane da Ubangiji ya ba su wata irin baiwa ta daban ta ƙashin kansu kuma a cikin al'umma kuma suke taka rawar gani suke tura saƙonni ta ɓangarori daban-daban duk dai a cikin hikima da fasahar da Ubangiji ya ɗiga musu a cikin kansu. Wani lokacin mukan tattauna da mazansu, wani lokacin mukan tattauna da matansu. Sai dai na san abin da zan iya ce muku duk wanda a gani a cikin shirin da'ira ya ciri wani kambu ne da ya cancanci a kawo shi gabanku domin ya zo ya amayar da abubuwan da suke cikin shi dangane da ta inda ya fara kuma da ɗimbin nasarorin da ya samu da kuma yake samu. Sukan iya ba ku shawarwari yanda kuma za ku iya taka sawayen su har ku je ga irin wannan mataki na nasarar da suka samu. Kamar kullum ni ne naku Yahaya Sabo Abubakar da nake jin shirin ragamar ko kuma in ce da nake jan ragamar shirin da'irar gaba ɗaya. Yau fa shirin yayi namijin kamu domin ya kawo muku wani haziki fitacce managarci kuma fasihi wanda ya zo da nashi salon na daban da na tabbatar da zai sanya ku a cikin farin ciki da nishaɗi kuma za ku ga namijin ƙoƙarin da yake a wannan ɓangare na duniyar waƙa kuma shi ma muna mai ingantaccen mafarki babban mafarki da irin wannan salo da ya zo da shi insha Allah zai haifar da ɗa mai ido sai dai a koya daga gare shi maimakon ya koya daga wani. Ba kowa ne baƙon namu ba illa SADIK ZANGO. SADIK ZANGO. Alhaji sai dumurmuri kake yi abin ka SADIK ZANGO. Ai kai ne mai dumurmuri. Ai kai dan dumurmuri. Ya gida? Wallahi alhamdulillah. Ya aiki? Alhamdulillah. Ana shan aiki. Wallahi ana ta gwaggwada. Ya fama da masoya. Wallahi sai godiya. Yau ga ka a cikin shirin da'irar manya-manyan fasihai na duniyar waka. Gaskiya ne. Ni ma na shigo sauyi kenan. Ai ku dama ku ne a tsawon gaba SADIK. Ayo ina mu yara ne. To ai ka san daga yaro ake zama ba. To gaskiya haka ne. Kowa da aka ya fara. Yau duba da yanayin yadda ka taso da aikinka da ƙarfi da kuzari to kaga ai nan gaba ku ne manyan kenan SADIK. Allah ya sa. A bisa al'adar shirin zamu so mu ji takaitaccen tarihin SADIK. Ni dai sunana SADIK Ibrahim Zango. Na'am. An haife ni a garin Kano a unguwar Zango da ke bayan asibitin Murtala. Na yi karatu na Islamiyya a nan, makaranta da ke Dungunmu. Sannan kuma na karatu na firamare a Shawati Special Primary School. Bayan nan na je GAC Secondary Gwamnan Arabic College. Daga nan kuma na ɗora Sa'adatu Rimi Kwalejin Ilimi ta Sa'adatu Rimi College of Education. To daga nan kuma aka dakata haka, daga kuma shiga harkar wake-waken nan. To ita waka a takaice gada kai ko koya kai ko kuma taka hayi kai mata? A waka ban gada ba gaskiya. Kawai me taka hayi nan ce ne mata ni ma ke. Kawai dai baiwanci da Allah ya bamu mu gwada su ga kuma mu ma din haka. To dama tun tasowa ka gane cewar kana da baiwar waka ne ko kuma to a tun tasowa ta ni ma abocin son jin waƙoƙi ne. Ina sha'awa abun. Tun ina firamare ma ina ɗan yin abun in dai sai na manta. Sai in rubuta sai na manta. Sai ka manta. To kuma sai Allah ka zamani na waya. Na'am. To bayan an tasa an ɗanye sai ake ɗan yin rubutu in yi wannan. To daga nan kuma sai na fara ma irin rubuta a makarantar Islamiyya ta garan ma. Na'am. Ina rubutawa ina ga ana Kasidu kenan. Masha Allah. Wanda daga nan na fara waka. Ta kasida. Su da dama zan ga da wa'inda suka gaje ta da wanda suka koye ta. Wanda suka nazarci waƙa sosai sai ka ji sun ce daga kasida suka fara. So rubutun waƙar kasida yana da bambanci da normal rubutun waƙoƙi irin na industry ne, kalmomin da kuma nutsuwar rubutun ko kuma abu guda ne. Ina ba abu ɗaya ba ne ba. To menene bambance sai da sosai mako. Menene bambance? Shi rubutun waƙar Islamiyya an Na'am. In ka tashi za ka rubuta ka san wa za ka yi wa. Na'am. Tunda dai kowa da ya goya san annabi za a yi ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma za ka yi wayo kuma aga dole sai ka tsaya ka tantance wasu kalmomi ya kamata ka faɗa. Me za ka ci? Na'am. Wanda ya danganci yau. Wanda in ka faɗe shi ba kuskure ke ba. Kuskure ke ba. Harka ake nema ta harkar neman lada. Na'am. Aga ba za ka je kai abin da bai dace ba. Ita kuma waka irin ta yadda su tana ya ga. Kun nishaɗi ne za ka ji. Kawai za ka yi ta shafci faɗai.
kawai dai kai shi maka san dai me zaka faɗa wanda dai ka san ba laifi bane ba wanda kowa in ya ji inda in kai kana ba san waye zai ji ba haka ne a gida za a ji sannan waje zai fito a ji na'am to ka zo kai abin da zai zama na kamar kalubale zai ma wani abu a gari kalmomin da kai da kanka baka da wani amsoshin su haka kamar da kace ita waƙar kasida waƙar yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kalma ɗaya tak zaka faɗa ta ja maka duka sosai da sosai ma in ma ya tsaya ga dukan kenan ayyanan ma ba so kaga maganar gaskiya in na fahimta kenan ita waƙar kamar waƙar islamiyya waƙa ce da take buƙatar dole sai kana da ilimin yin ta dole sai kana da ilimin kana da nutsuwa da yin ta sai kana da nutsuwa tunda sai ka shiga cikin nasabobin shi sai ka shiga cikin faɗin shi sai ka yi bincike akan annabin da kanshi sallallahu alaihi wasallam yawa ka san me zaka ce tunda kaga akwai yabo da ake irin na su shagudi din nan alal misali akwai yaban da idan kai a yanzu ba zai zama laifi ba ya zama kan bama amma kuma a ɓangaren waƙar sha'irai baka isa kai wannan abin ba to kalmomin yaban sun kashi gida biyu a nawa fahimta fa kenan tunda kaga yanzu ana iya cewa wane zaki ne sai ka je ka fashe da dariya to na yan waƙan maulata ne ma kenan tunda ai da gasken zakin ne in zakin ne zaka yi gaishe ka je ka kai ya ba da magawa da kai zai ba sai kan ce yanzu zakin nan na gidan ka taimaka kai mai waka ka je ka kai mai kaset din tunda ba wanda ya taba wani kai ne kaset din ya kai ne tauni gaskiya ne Sadiq Sadiq idan na fahimce ka ita islamiyan nan kaga ka ce min a islamiya ka fara rubutun kasida to da ka taso din a irin waƙoƙin islamiyya akwai sha'iran da a lokacin suke guiding ɗin ko jan rubutu ne ko kuma a'a abinda ka samu a islamiyya shine kake shiga ka je ka fara yin amfani da shi wajen rubuta ita waƙoƙin naka lokacin da zan fara rubuta waƙa yau na'am tunda ina ɗan iya na rubuta na'am wani malamin mu da yake islamiyya na'am ana ce masa malam labara masha Allah idan dai tunda shi ne a kan misali bangaren yabo na makaranta in dai rubuta kasida ne shi ne a bangaren abu ba to ni kuma ni ne ga ɗalibi to da na fara sai ya fara kai mushi malam kaga na na yi kaza ya karba ya duba ya ce kai masha Allah aiko dama kana yace malam an fara gwada ne tuba inda zai dan yin gyara dan yi gyara haka hankali ina kuma sai na duba to sai zama na ma karshe kuma ina yi ba ma zai ce kawo ma kawai sai dai ma an wasu yin a ce kai wani duba mun haka aka taso masu kallo kun ji yanda hirar ta mu ta ɗebo daɗi da wato Sadiq Zango idan muka dawo insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya Sadiq ni na manta ban tambaye ka ba wai ita zangon nan wani kambu ne na waƙa da zan ji zango irin dai yana ta yawo akan waƙa kai a ina ka samu naka zangon ai ka san kowa da akwai miranci ne irin sun da kake amfani da shi ko kuma wanda ake biyarin da shi wani iya biyarin da wani irin suna daban wani kuma da garin su yau to kamar ni kaga da ungon da ke biya zango a nan cikin Kano a to shi Adamu zango na can a ina ya samu tashi zango dan Kaduna ne akwai zango a Kaduna kai ka ce zangon da yawa shi ma zango suna da yawa fa tunda ko anan kalan ba ɗaya bace ba Sadiq mu dawo cikin waƙan nana ya kai tsaye a duniyar waƙa kaga daga ta kasida kai tsallan baɗaki ka shigo cikin wato waƙoƙin nanaye ba ko kuma in ce waƙoƙi irin na Hausa tunda kaga waƙar ka na fahimci tana wakiltar nanaye kuma tana wakiltar R&B kenan kuma gashi ka shigo ka sa duka haka ake fi sabilillahi daga shigo ka sai ka sa musu tasa kowa da san kowa irin yanayin shi na irin salansa su kaga an ji an raja irin wani salo kowa irin nasa kamata ya damu a ci yau wannan yana abu ana ganin wannan to ya za a shigo kuma sabon abu wanda shi ma wanda ba kowa ne ya saba ganin shi ba in ko za ga wani sa'in Allah ya tabbata ya za ga ya karɓi mutane sun wannan akan shi yanzu kamar Sadiq wannan waƙar da ka saki na ga an yi namijin kokari sosai a cikin ta duk da dai za mu ziyarci waƙar nan mu je makalle ta menene baka sha'awar ganin cewar bari ka canja
ra'ayin mutane daga tsohon abu da suke gani zuwa sabon abu. In ka duba waƙar da kan audiyonta zuwa kan bidinta za ka da bambanci da sauran sosai za ka ana saka wasu abubuwa daban wanda ba kowa ne yake saka su na ɗan daddai ba su kuma haka yadda ta zo da salon ta na daban ta kamata ita ma almata da wasu salon ita ma na daban to shine salon ina gama ta da rasuwa ka ta zuwa na ga me ya kamata ya mata inda kai na yi nazarin ga irin yanayin da ya kamata in waƙa concept ɗinta to sai na samu wani ana ce masa Nasiru shi daraktan da ya waƙa na ce masa kai ina son dan yi wata waƙa amma fa ga yadda nake son waƙa ta kasance ta concept ɗina kaza ba na so ya zama na kun a cikin gari kun ne a cikin daji yake so in yi waƙa ta da concept ɗin ta ya ce ka zai kai to sai na washi nazarin abin shi ma sai muka da sai aka fita aka hada idea aka ji aka to kaga jeji aka je ungurumin jeji aka je na fahimci aka yi waƙar nan ba kuraye a gurin ba kuri a ce ana cikin aiki kure ya kwato to yaki nan daraktan ne zai ceci mutanen ko kuma mawaƙin kowa ta kansa ka san me burge ni a cikin waƙan sai daga ganin waƙan nan an ɓata lokaci a kanta ni kuma ina buƙatar haka ina son haka saboda ba abin cinyewa bane wai darakta ko mai gabatarwa ya fito cewa da ni na daɗe akan waka ai awa uku to me ka ɗauka a awa uku duniya bayan ta canza nagartaccen abu yanzu shi yake sai da kanshi ka san wani abu lokacin da na umarci ka turo min waƙan nan domin na nazarce ta abin na raba dare na ban mamaki saboda duba da ƙananan shekarunka yaushe ma ka fara amma ka fara nazartar manya-manyan wato tunani ne yadda za ka faɗaɗa abin kuma ka inganta shi kai gaskiya dole za a jinjina maka SADIK ZANGO abin nan a ruwa ka sha ko kuma ɗan lakani ne ni ma a jikin su saka na ajiyun ba wani kawai lakani kurin misali mai yanci kawai abu ne Allah ya sako maka Allah da kin sa ba ma Allah da kin so mun kawai na a gida baka da kalubale dangane da wannan sana'a da ka fara gaskiya alhamdulillah ni ban da kalubale da ka fara ta har zuwa yanzu gaskiya inda kalubale ba zai wuce in ce misali irin na waje wanda ana wai kamar wai ya aka wannan a gidan ma na kake waka to kuma ka san kuma kowa daga gida an san iyaye sun san dan su abin da zai iya da wanda ba zai iya ba masha Allah to irin wannan kalubalen da ake kira an kawo an ce ai mawaki kaza ne to an kawo musu an ga musu sun san me zan iya su wanda ba zan iya ba ka iya ba kullum ala ayyarin har yau har gobe duk gidanmu kowa da ƴan uwana da kowa addu'a suke mani ba mai cin mu a ko kaza wato abin da yake faruwa da ta bakinka kowa ya sirariya in ji ba shi ya san za ta zama yau so duk wanda ka ji ko a gidansu ma ana ta taɓa za a kan shi a wani ba za ka yi abu kaza ba inda za ka je ka tambaya wai to me yasa za ku hana shi abu kaza za ka ji an ce ai yana da taurin sai an faɗa maka na ƙasan shi akan wannan abu ba wai haka siddan aka hana shi ba amma ko yanzu aka yarda da kai aka gaskata tarbiyyarka a gida ka ɗauko wani abu gaskiya ba za a yi wani shakka a ce wane je gabatar da wannan abun ba saboda an san me zai a rayuwa ni ba zai ba fatan da shine kai a ci gaba da bin wato yara da kuma kowa ma da addu'a yanzu abin da za a yi SADIK ZANGO kaga muna ta tsokana mutane wannan waka gashi kuma har sun fara daga wasu suna lashe baki ko suna so su je su ga wannan ingantaccen aiki za ka dan kama mana baiti ɗaya a cikin wakan ne ko kuma mu tafi cikin wakar kai sai kawai sai a kama a to a kama na san ki ni ke nake kauna na aminta da ke a so karki ya da hali kai kuma yan kallo ba za mu yada ku ba haram ba da sa gidan liman za mu unguwa mu je mu kalli wannan waka ta SADIK ZANGO mu je mu dawo
dawowa kai tsaye. Ni ma ina son ku, za mu tafi jeji da ni da ku. Ni ko gari ta ko? Sadik, an ɗibi kimanin kwana nawa ana wannan aikin waƙa? Gaskiya mun ɗibi kimanin kwana 2 muna waƙa. Kwana 2 a waƙa ɗaya. To, kamar abin da na ce ne ɗazu, wasu sai ka ji darakta ya ce maka ai waƙan nan a awa 2 na maki ta. Zaka ji wasu kullum sun je sai a je a waƙa ma 3 a rana ɗaya ma wasu. Sadik, na fahimci kuɗin da aka shi a waƙan nan daidai yake da waƙa 4 ko 5 irin ta wannan lokaci da ake duba da costume ɗin da aka saka a cikin waƙan nan. Gaskiya ne an kashe kuɗi gaskiya. Abin da nake da buƙata kenan. A ce duk waƙa ɗaya a ce kimanin mutum 11 sun ci abinci da ita. Wannan shine an faɗaɗa ita kanta masana'antar. Amma a ce mawaƙi guda ɗaya, makaɗi guda ɗaya, a waƙa ɗaya mutum 2 sun ci abinci. To, ta ya za a ita masana'antar ta samar da ingantaccen aiki ga matasan wannan al'umma? Zai yiwu da Allah? Yanzu aƙalla fa na ga kusan mutum 15 sun ci abinci da waƙan nan. Gaskiya ne. Kuma kowanne na san biyan shi kai. Kowanne biyan su aka. To don Allah kai on your own, kai ya ka ji farin ciki cewar ka ba wa wasu aikin yi yayin da ta iya ma suna bacci aka ce ku fito ku zo ku yi aiki gashi za a biya kwakin ku. Gaskiya ne. Kowa kiran shi aka ce zo ga wani aiki za a fita. Na tarin mafiyu ne aka ce waka ce. Saboda yanayin sun ga mutane a tsara kuma tun da kan yanayin tafiyan ma har zuwa can din. Banda abinci. Banda ma artist wanda suke a ciki. Akwai wanda suke na gefe, akwai irin masu riƙe kayan samun yawwa inda ya waka ma'aikata. Cameraman, assistant cameraman, director, mai makeup, mai costume. Kai to ai kusan mutum 20 ma kenan. Gaskiya mutane ne da yawa. To albishirinka. Wannan waka SADIK ZANGO za mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu kuma insha Allahu za mu ci gaba da sada ku da wannan waka musamman ta kafofinmu da muke wato tallata muku mawaƙan da suke tasowa a cikin wannan tasha ta mu ta Zamani TV studio. SADIK muna maka murna kuma muna maka congratulation da cewa waka ka insha Allah za ta shiga cikin waƙoƙin da muke bawa daraja a wannan gida duba da yanayin yanda aka yi aikin kuma mu dama haka muke so. Saboda Bahaushe ya ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. So masu tasowa za su ga irin jajircewar da kuke yi a lokacin taku samartar cikin duniyar waka. Sadik, to kai yanzu wace shawara za ka ba wa su ainihin masu kallon ka da kuma masu tasowa a cikin wannan masana'anta da kuma mawaƙin da suke so su shigo cikin ta? Ito shawara da zan ba masu tasowa ko kuma masu wanda suke sha'awar shiga cikin wannan harka ta mu. To abin da ya kamata dai su yi shine ko mai za ka yi kasa a ranka to za ka yi shi sannan za ka sa gaskiya a ranka da haƙuri da juriya da addu'a. Wannan shine matakin farko sannan kai haƙurin nan dai shine da za ka ta bayarwa da komai in za ka fara shi kakkai tunanin fa ka fara da ka fara za ka je inda wancan ya je sai ka bi a hankali komai matattakala ne kurin da ka yi haƙuri sannan ka sa a ranka wani zai maka kurin Allah ne yake sa a ranka shine zai maka. Sadik, akwai kafofi da ake buɗewa musamman na sada zumunci duba da cewa na san masoya yanzu za su yi ta lalibarka da binciken ka a ina kake wani ma harka alkhairi ce za ta kawo shi wurin ka. To idan muka cire lambar waya
akwai wasu kafofi da su masoya yanzu musamman masoya kallon shirin da'ira za su je su lalubo ka har su tattauna da kai ko ma baka shawarwari a cikin lamarin aikinka? Akwai kafofi. Kamar wacce kenan? Ina yin Facebook, sannan ina yin Instagram. To a cikin Facebook da ka faɗa musu menene aiki a Facebook ina amfani da SADIK ZANGO mai waka. SADIK ZANGO mai waka. Kuma in suka yi maka magana za ka ba su lokaci wajen tattauna da su? To ai su ne abin nema masu. Masha Allah. Sannan kuma Instagram ɗina ina amfani da SADIK ZANGO. Ok, SADIK ZANGO. SADIK ZANGO. Babu wani SADIK ZANGOn, kai kaɗai ne SADIK ZANGO? To gaskiya ne ni kaɗai nake ganin SADIK ZANGO. Ok, kuma akwai biyu ce wato irin fans da suke zuwa su bubbuɗe kafofi da sunayenku, ana samun irin wa'annan. Haka ne? To SADIK ZANGO mun gode sosai da sosai, amma kuma wani daɗin daɗawa duba da cewar yanayin yadda muka ba waƙar taurari masu tarin yawa sosai da sosai, wannan shine karo na farko da ka shigo cikin shirin da'ira. Da fatan za ka yi mana alfarma idan na sani tunda ka sa an ce a san mutum akan cinikin shi, kuma idan ya bari a san ya daina, na san dole zan sha tambayoyi a kanka. Ta iya yiwa akwai wasu wanda za su nemi cewar dole suna da buƙatar a dawo da kai cikin shirin da'ira domin ka amsa wasu tambayoyin nasu da wataƙila mu hankalinmu da nazarinmu bai kai wacan ba, amma su kuma suna buƙatar su yi maka su, za ka ba mu lokaci ka dawo. To ainihin wannan shiri ya zama ni ma ɗan gida ne. Kai ashe to a ƙarshe za ka iya sallama da masoya. To wanda ce masoya, to ina godiya, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna, ina tare da masoya kuma har abada. Masoya. Muna tare. To Allah ubangiji ya sa masu kallo duka wato anan hirar ta ɗibo daɗi, za mu dasa aya duba da lokacin da aka ɗiba wa shirin tare da wannan wato shahararren wato matashin mawaƙi ko kuma in ce babban bakon namu a cikin shirinmu na da'ira wato SADIK ZANGO. Ni na koyi Haya S Abubakar da na jara gama shirin nake cewa sai mun sake saduwa da ku a cikin wani fitaccen wato da daɗin shirin namu na da'ira.